ce da inda maganar ta gata ce ga annabi ko kaɗan na ce ba wanda ya kai shi hujja ce da ke kashe masu ganganci da in ko maganar isa zance ko matsaya gurin zance yawan ilimi a morance ba wanda ya kai shi inganci tarihi ne a fuskance na ɗauki hakikanin zance dukan masana na nan na ce na bisa gida da barkwanci kaɗai maganar ƙabilance ko maganar da ba dace maɗau magana a sunnance ta annabu ba iyakance naziru da gaskiyar zance abinda ya zo a rawaice dukan masana na sai suka ce kar in gusa in yi kankanci an haife shi litinin an ce rabi'ul awwal bishara ce shabiyu cikin watan kacce hakan yake ba kirakinci shekarar giwa mujizance an ambaci shekarar haka ce don sarkin habasha ya je rushe ka a ba yahudanci Allah ishara ce wacce ba ka iya ka tantance kullum kuma kariya ta ce take ishe kwance ko barci to ai daga nan ishara ce ta zo sai dai makanta ce ta sa suka kasa tantance ya mene ya hana su kai ganci sarki abura